Salamu alaikum, barkanku da kasancewa da channel ɗinmu ta Abdul TV. Idan yau ne zuwanka na farko ka daure ka danna mana alamar subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka ringa samun sakonninmu da zarar mun dora. Ba ka ji ya nema magana? Malam lafiya za ka zo ina zaune ba kai min sallama ba kawai ka da ki ƙafafuwata? Ba ita ce ta kawo ni ba. Na zo ne maka wonin akan wata yarinya. Wace ce wata yarinya? Bestie. Ai ban san ta ba. Ba an sanar da kai ita. Idan dai ka saki ko kallon ta ka ƙara yi a makarantar nan taku, abin da ya sa ma ban tsinke maka jijiyoyin jinanka ba saboda ɗan yaro ne kai masu tara gashi. Ka tafi ka tara gashin ka ga ita tajewa. Idan ka sake ka kuma kallon ta, na rantse sai na tsiyaye ma idanuwanka. Bayan na tsiyaye ma sai na bi ka gida, tunda kai dan yaro ne na sami iyayenka. Suna na Malam Inkiya Anas mai dabba, ka tafi ka nemo labari. Uwarka akan san kana zamta mukarwawa, ubanka gurbin ajiyar soyayi da firma. Uwarka masoyi